mai. Wani mai da. Wai tuna wani gudu. Ka me ya faru? Oga wallahi wani banza ne nan wani irin jakin ƙauyen nan wai zo wai neman aiki yake. Ina yake? Hey, stop! Hey! What are you doing here? You are very stupid. Sorry, sir. Sorry, sir. Are you a Ya great? hakuri, sir. Ya hakuri. Ya hakuri. Ya hakuri, sir. Daga ƙauyen mu nake. Ya hakuri. Ya hakuri, daga ƙauyen mu nake. Ke mai awara? Dama haka ne. Allah. Baba sai ka dawo? Baba ina yini? Gari mu je birni, ga birni nan da jama'a. In wani bai taimake ka ba, wani zai taimake ka. Birni? Ba haka ba daga yau, ga in sake ganin ki tare da yaron nan. Magana ta gaskiya, iyakar ƙarshen magana ta da ke kenan. Ta shi ban wuri. To baba. Kai, to ba ko ne amma ni za ma. Yawwa da Allah shiga gidan nan ka ce ana kiran Mero, ana sallama da Mero. Dole sai an ɗebe tsoro fa. In ka sa tsoro wallahi wani abu ba za ka sani To ba. birni ina gama bakin in baka da wayo. Ma kada mu je da kai ka kawo ni matsala fa. Ka san zaman birni ba zaman ƙauye bane fa. Ilo! Ilo! I am not the hero. I am Ivy now.